labbai ka sarki mai haskakawa ka haskaka min da rayuwata in yi yabo ga shugabana in je maka har ma Madina in yi ziyara ga shugabana labbai ka sarki mai haskakawa ka haskaka min da rayuwata in yi yabo ga shugabana in je maka har ma Madina in yi ziyara ga shugabana لبيك يا رسول الله لبيك يا شفيع الله لبيك يا حبيب الله يا سركي ربي كبني بيوا إن يبو أنك تجينا بركة سوكا من رحمة مجيغرن مكة مدينة النبي ne hasken ganina burina kullum ina ta kauna annabi ne ma ina ta san ka soyayyar ka tana a raina labbaika haske jinin Abdallah labbaika kanshi angon Khadija labbaika sarki angon Aisha annabi zan so ka bani dama in zo gidanka da dan kokona farin gani balarabe ka wuce kowa alhajin Allah na gaida sarki na manzanni mai kyawun gashi har ma da suna wanda ya soka shi ne ya dace wanda ya kika shi ne ya kuna ina ta san ka in je gare ka in je garin ka gari na Makka Allah ya san ka ya haskaka ka sunan sanaka ya ɗaukaka ka banga kamar Habibullah ba ku zo mu je ga dan Amina rana ta ƙarshe annabi ne shi kada ne zai ce raina annabi ni ma kamin bishara gobe kiyama na samu kaina annabi ne zai je ga sarki ya bashi dama ya ce raina kasa da ni abban Batula kasa da ni abban Rikayya kasa da ni abba ga Zainab uba ga ummullah na kursiyu wallahi shine haske mai haske ya haskaka har ma da rana taka a sannu alhajin Allah da gobe dogon gashi da suna Mustapha ne a zuciyata akwai da yaushe dare da rana shi kada ne sarkin mu Allah zai bashi dama ya ceci raina kasa da ni abban Ibrahim kasa da ni abban Abdallah kasa da ni abban Alkasim kar da mu manta ga wanga rana idan ya tashi al'umma na labbai ka sarki jinin Abdallah labbai ka sarki ga mai gidana gani cikin fadar ka sarki farin ciki nake da murna annabi ni BS Mariri kaman bashara gidan aljanna daga BS Mariri yanku